kasida ta sai a faranta da yabo manzo na sha yabo na farwaya tawa in ka tashi an tambayi aka ce raita ya mana da ce halin ka Qur'ani ma'aiki yana mataki alfadari wajen tafiya manzo na mai Qur'ani sannan bai taɓa duka ba akan yaro sai a wurin yaƙi babba manzo na mai Qur'ani ma'aiki shafa man kaina mai kamshi ya gamsa turare shafa man kaina mai kamshi ya gamsa turare kuma manzon Allah kamshin tawane kamshin turare shafa man kaina mata haftara suke sa a tufa mai makon turare shafa man kaina annabi wari muke
da shangana da mulkin sunaye kai ne na farko na ƙarshe abin Allah ba ka da na biyu ya alwujudu kai na da kafirku roƙona Allah ka maki iko na yawabo wanda ka aiko babu saka ko kuma mako da zaɓo farko da zaɓo farko a kan hidimar tare da nabi nawa Rasulallah nawa mi balla Madina kurina Madina shafatin manzan Allah kurina Madina shafatin manzan Allah Madina ya Allah ka amsa mu je ziyara Rasulullah ya Muhammad mai gidana masoyin zuciyata mai gidana masoyin zuciyata wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin